kai da yake wa halitta gani kawai ka zamo mafitata. Annabi kai da yake wa halitta gani kawai ka zamo mafitata. Da fari na sa Allahu mahalitti, wannan da shi ne ya zamo makaɗaici, ya yaya dukkan wani lalaci da cuta da abin da za ya sani kunci. Na tsara baiti a gurin abun kusanci, manzo Muhammad wanda ke cire ni kunci, ɗana Aminatu ɗan Abdullahi. Zan yi gaisuwa ta a gurin alibaiti, duk ɗana halak abunsu zai yi baiti. Nana Fadima a gaida ki Ummu Fati, da ni ma a gidanku na yi baiti. Da na ji ana ta yi ina ta santi, wani lokacin dirje gaba sai ta kama ne. Na ga ko zahabbai da ba su jure raini, wanda za a yi gurin gwanin mu nuru aini. Sun yi komai a gare mutum a karni, Abubakar, Aliyu, Umar, Usmani, kun zamo gwanaye a gurin su Ummu Hani. Babu kowa ba komai gare ku ba a raini, duniya da lahira sun shaida jarumai ne. Sanku ya zamo dole a gunmu tabi'ina, da ƙauna a gare mu duka kuka nuna. Kuka share mana kafirai mu zo mu zauna, ni bautar ilahu rabbu alamina, wanda ya yi ni ya yo duka ahalina. Sarkin sarakuna da bai zama a zalimina, Allahu kenan da ya yo dukan abin halitta. Annabi kai da yake wa halitta gani kawai ka zamo mafitata. Annabi kai da yake wa halitta gani kawai ka zamo mafitata. Assalamu alaika ya ma'aiki, san ka zuciya tana ta ɗoki, inna ana faɗar ka sai ta ringa shauki. Yarda in ganka koda a mafarki, tun da ƙaunar ka ta kama sassa na jiki. Ba abin yabo gare ni sai ma'aiki, tun da Allahu kai ya cewa masoyi. Jarumin sadaukai kake ɗan Amina, ba abun kwatance a gare ka min hannuna. Kai kaɗai kake rabon gida na aljanna, yarda in zama cikinsu masu ƙauna, wanda ke maka yabo saboda ƙauna. Tun da bautar da nake yi ban iya ba, zunubai ne bisa kaina ka ɗauke su da ƙauna. Annabi kai da yake wa halitta gani kawai ka zamo mafitata. Annabi kai da yake wa halitta gani kawai ka zamo mafitata.